A ranar Laraba ne dai, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike da sunayen ministoci karo na biyu zuwa zauren majalisar dattijai. Sunan Maryam Shetty Ibrahim, wanda aka fi sani da Maryam Shetty, ya fito a cikin jerin ministocin. A wannan ranar ne aka yi taya ta murna da addu'o'i na fatan alheri. Maryam Shetty Ibrahim, wacce aka fi sani da Maryam Shetty, 'yar asalin jihar Kano ce, mai shekaru 44 a duniya. Ta yi karatun boko mai zurfi har digiri 2. tare da ƙarin wasu ilimomi a fannoni daban-daban. Sannan tana daga cikin jerin likitocin da suka kula da 'yan wasan Najeriya a gasar Olympics a shekarar 2012. Sannan ta taka muhimmiyar rawa a tafiyar siyasar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaba Tinubu. Kwatsam, yau sai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake aiki wa majalisa wata takarda kunshe da sunan Maryam Shetty kan cewar an cire ta daga jerin ministocin, tare da mai sunanta da Dr. Maryam Muhammad Bunkure, ita ma daga jihar Kano din. Mutane na tafka muhawara tare da bayyana ra'ayoyi mabambanta a kafafen sada zumunta. Wasu na ganin cewa kamar karancin shekarunta ne ya jawo haka. Wasu kuma na ganin cewa mutane ne suke sukarta da wasu maganganu da basu dace ba a kafafen sada zumuntar, yayin da wasu kuma suke ta jimami da nuna rashin jin daɗin su ga wannan mummunan labari. Haka zalika, wasu kuma na ta yi mata fatan alheri da addu'ar Allah ya sa haka shine mafi alheri a gare ta. To ƴan uwa, a nan zamu dakata, mu kasance tare da ku a wani sabon shirin. Ina ƴan uwa masu buƙatar sayan data ko sai da data. A yau na zo muku ne da tallan wani application mai matukar kyau sannan kuma mai matukar sauki. Wannan application ne wanda yake bada data mai kama da kyauta. Application din sunansa Arewa Data. Don haka idan kuka je Play Store kuka rubuta Arewa Data, za ku ga wannan application din. Ko kuma ku duba link din da za mu ijiye muku a ƙasa ko kuma gurin comment domin saukar da wannan application din. Hakika mun sani wannan application din zai matukar burge mu, domin application ne wanda yake da matukar kyau, sannan yana da customer care wanda daga zarar kun samu matsala kuna tuntubar number da take jikin application din, za a gyara muku dukkan matsalolin da kuka fuskanta.